da muna da lokaci da mun fasa kwakwar kissan nan. Akwai fa'idoji na yadda ma aka gina kissar. A ƙur'ani ne kaɗai za a fara kissa. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Za a ɗauko wani ɓangare na kissar wanda zai taɓa maka zuciya, a jawo hankalinka, amma kuma ba shi ne farkon kissar ba. Idan aka ci gaba an san cewa wancan labarin da aka ɗauko maka ba shi ne farkon ba, to da an ci gaba sai a koma kuma farkon. In a wata magana ce wallahi gwaranci ne, amma a ƙur'ani sai ka ji sai ka ji ya miƙe, sai ka ji cewa wannan lafazin kasancewa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Anan Allah subhanahu wa ta'ala da zai fara bamu labarin kissan Musa kawai ya ce ne wa hal ataka hadithu Musa, shin ka ji labarin Musa idra anara, lokacin da ya ga wuta. To farkon kissan Musa kenan. To yaushe aka haifi Musa? An mana tsallake. Musa a wani gari ya taso? Duk an mana tsallake. Shin an aiko shi ne ma ya zama annabi? An mana tsallake. To Musan nan idra anaran faqala li ahlihi, to yaushe ya samu ahal din? Duk an yi tsallake, duk ba a faɗa ba. To kaga an bar maka gidi, to amma za a cike maka. Ina aka cike masa? Ina aka cike maka? Ana gaba sai aka ce walaqad mananna alayka marratan ukhra id auhayna ila ummika ma yuha. Sai aka yi ribas, yanzu an fara baka labarin haihuwar Musa kuma. Anikli fihi fi tabut faqdi fihi fil yam falyulqihi al yam bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da bamu labarin, saboda ya san cewa a farkon kisar bai ambaci wannan ba. Sai ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. irin wannan akwai shi a ƙur'ani da yawa, yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai fara ba da labari akan wani abu, ƙissar wani annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa zukatan masu sauraro suna buƙatar su ji farkon kissar,
to amma saboda hikima guda ɗaya sai Allah ya je can cikin tsakiyar kissar sai ya ɗauko wani abu, wani labari, sai ya zama wannan labarin shine zai zama introduction ko preface wanda za a yi amfani da shi wajen buɗe kissar. Me dalili? Saboda mai sauraro a ja hankalin shi ya tsaya ya saurari abin da za a faɗa. Yanzu in kana jin ƙur'ani kawai sai ka ji an ce wa hal ataka hadithu Musa idra anara, to wace irin wuta? To hankalinka zai motsa, zuciyarka za ta fuskanci labarin da ake so a baka. To wannan salon ya fi a zo a ce maka an haifi annabi Musa, to annabi Musa ai yanzu baka san shi ba, baka san matsayin shi ba, har sai ka ji idra anara, to wannan zai ɗauki lokaci. To sai a fara baka labarin idra anara, in ka fahimci girman matsayin annabi Musa, to yanzu ana baka labarin haihuwan shi sai ka san cewa waye aka haifa kuma waye mai wannan matsayi.